Yawa, baba? Baba ne na ba zan yi domin baba. Me faru? Baba bisa bila yaran wannan har yaran yan bayanin goma ma an musa dinkin sallah amma baba ne yake mun dinkin sallah. Madana wake ji da garin nan ne. Za ka yi hakuri ne ai. Kai ba kuɗi na ga madana. Gashi azumin nan ya samu a gaba. Baba ni kai mun dinkin sallah kuma ba ta ba wallahi ta tare gana gaba da koyi. Kai na ba mu Umar Tela. Kai mun dinkin sallah. Ai na ba mu Umar Tela. Na ba Umar Tela baka sani ba. Kai banda kaman baka kibi kaya bane? Yawa baba wallahi ga Umar Tela nan. Wallahi ga Umar Tela. Umar Tela ba. A daman ka ce ma ni ka ba. A kukan ba mu yi zancen nan ba da. Umar Tela gugu na ce ba. Umar Tela gugu na Mu yi ce. zancen nan. Umar Tela gugu na ce. La baba barka da wannan. A to yanayin garin fa. Waye tuna da saka wando ma? Baba bari jawa. Baba ni da wannan. Yaran zamani wannan. Mawalakanci mutum bayan kai koya taka ya kai inda yake buri kada inda ga halaye na mutum Allah ka shirya mu